A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Yan uwa masu kallo da sauraro duk inda kuke a fadin duniyar nan. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya a duk inda kuke. Shirin kuna hula da kallabi yana tattauna batutuwa da suka shafi zamantakewa na auratayya tare da masanin ilimin zamantakewa, sannan kuma babban malamin ilimin shari'a, babban limamin masallacin Sultan Bello na jihar Kaduna a tarayyar Najeriya, Sheikh Dr. Muhammad Suleiman Adam Abu Suleiman. Malam muna sajjada marhaban da kai. Assalamu alaikum warahmatullahi Wa alaikum assalam. Yan uwa masu kallo da sauraro, ko ne zama mukan yi kokari mu kama maudu'i mai muhimmanci wanda yake da tasiri a rayuwar zamantakewa saboda tattauna shi da kuma duba hanyoyin da za a karfafa wannan abun idan ya zamanto abu ne mai kyau, idan kuma mara kyau ne mu duba hanyoyin da ya kamata a ce an bi an magance shi. A yau bi iznillahi, da iznin Allah, sau da yawa akan yi aure a ɗau lokaci ana tare da juna. Hausawa ma suke cewa ido wa kare na yake cewa wanda nake gani a kullum tare da ni. Akan zauna tare, wani lokaci a samu ƙosawa tsakanin juna. To wani hanyoyi kamata a ce ma'aurata sun bi saboda su ƙara karsashi a tsakaninsu. Da haka yau maudu'in da za mu tattauna akan shi ne ƙarin karsashi tsakanin ma'aurata. Da haka sai ku biyo mu saboda jin wannan maudu'i da za mu tattauna, wani hanyoyi kamata a ce an bi saboda ƙarin soyayya da ƙarin nishaɗi na ma'aurata. Malam muna saji da marhabin da kai. Tai malam, kamar da ka ji matashiya, wasu akan masha Allah shekaru sukan yawa sai ga an ɗan samu an ɗan yi sanyi wajen soyayyan da aka saba, ba kamar lokacin auren kwanaki na farko. Saƙon da kake so ka isar. Bismillahir rahmanir rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin nabiyina Muhammadin salawatullahi alaihi wa ala alihi wa ashabihi wa azwajihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Dan uwa masu kallo da sauraro, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To mun gode wa Allah madaukakin sarki da ya sake haɗa mu a wannan wato shiri naku mai albarka, wannan gidan talabijin naku mai ɗimbin wato albarka da kawo abubuwa masu muhimmanci cikin rayuwarmu, duniya da kuma lahira. Wannan bayani da malam Muhammad Sani Magawata ya yi, babu shakka yana da muhimmanci kwarai, domin a addinance haka abin yake. Abu yakan so abu yakan yi kyau, daga baya yakan yi ƙasa, abu yakan yi sama yakan yi ƙasa, kamar yadda imanin mu yake yazidu wa yanqus, yazidu bil da'a wa yanqus bil ma'asiya. Imanin mutum yana karuwa yana raguwa. Haka nan shi za ka ga sahabbai ridwanullahi alaihim suka yi da nishadi, wani lokaci sukan ce ta'alau nu'minu sa'a, ku zo mu ƙara imani. Yawwa, saka Allah yana ƙara mutane imani akan imaninsu. To haka ma soyayya takan tsufa, akan kuma jaddada ta. Mota da kake da ita takan lalace ta tsufa, a jiya mata kwaskwari ma a sake mata fenti. To aure ma haka ne, idan zama ya zama ba canji, to sai ya zo ya tsufa, wannan ya gaji da wannan, wannan ya kosa wannan. To yana buƙatar hanyoyi da za a bi don a farfado da shi. Hanyoyin nan guda biyu ne. Akwai hanyoyin da idan mutum yana da ɗan abin hannu, to zai iya sarrafa, zai iya bin wannan hanyoyin, to nan da nan zai dawo da aurensa kamar yau aka yi. Wanda kuma ba shi da irin wannan, ba zai iya ba, ko yanayin shi ba zai iya ba, akwai hanyoyin shi ma da zai yi ba tare da ya kashe ko kwaban shi ba. Duka hanyoyin sai mu ɗauke su. Idan aka yi aure aka samu shekaru aka daɗe, to ana buƙatan a sabanta hanyoyin soyayya. Bari mu ɗauki ta mace, ya za ta yi ta sabanta hanyoyin soyayyanta, mijinta ya dawo yana santa kamar lokacin da ya aure ta, ko ma ya so ta fiye da lokacin da ya aure ta.
za ta yi abubuwa da dama. Na farko ta zama mai kyakkyawan tsafta, wato ta nanikewa tsafta a kowane lokaci, komai nata ya zama fes-fes. Wannan yana sa namiji baya kosawa da ita. Jikinta, tufafinta, wurin zamanta, cikin gidanta, kicin ɗinta da wurin zaman shi. Haka kuma daga cikin tsaftan nan shine ta dinga samu tana caccanja wurare a cikin gidan da ɗakinta. Misali ita din ta canza wuri ko ta caccanja kayayyakin wurarenta. Misali gadonta yana bangaren gabas, yana can da shan da sauransu. Wannan ina magana akan koda talaka ce, daki da gado da sauransu. Ba ta iya yin ta sai sabi za ta iya caccanjawa, ba ta so sababbi ba ma. Ta wanke ta canja musu position din su, ta canja musu wurin zama, ta dauko kujerar ta mai da shi nan ta koma. In tana da falon da mijin yake zama kullum yana kallon haka, ta zo ta caccanja kujerun, ta caccanja musu wurin zama. Wannan duka yana cikin sabantawa. Wannan labule a cire shi a sa wani nau'i daban, to wannan yana daga ciki. Sa'an nan daga cikin abin da ya sabanta shine kore ta sabanta mishi nau'in abincin da yake ci, kamar wata halka da muka yi na batun nan ya abinci girki ya shigo kenan. Za ta zama cewa kowane lokaci tana lura me ya fi so, me yake sha'awa. Ɗaya daga cikin matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta karanci halin shi sosai, ta ga yana son zuma. Saboda haka shi ɗabi'ar shi in ya zo zai kewaya wa matan shi ya gaggaishe su, sai ya zo ƙarshe sai ne ya zauna a ɗakin da yake. To ita in ya shiga wurinta sai su ga ya daɗe. Saboda ta karanci wato abubuwan da yake so, sai ta tanadar mishi zuma kyakkyawa, da ya zo sai ta baya zuma. To wajen shan zuma kafin ya gama sai ya ɓata lokaci a wurin. To saboda haka kun ga ashe mace tana da wannan. Sannan kar ta ce ta tsufa, ke ba tsohuwa ba ce, musamman a wajen mijinki. Ki yi ado yadda yarki za ta yi wa mijinta ado. Shekaru ba sa tsufar da ita? Ba maganan shekaru. Ki yi adonki, ki sa gazal ɗinki, in ma za ki sa jambaki ki sa jambaki, ki masa ado sosai. Wannan yana da jaddada soyayya. Amma ki ce to shikenan ni na miƙa wa duniya, na riga na zama kwashi kwarab, ni na tsufa, ai na aihu, yanzu wani ado kuma zan yi, ai mun ci duniya mun gama, mun bar wa yara. A'a, baki gama ba, ba ki gama cin duniyan ki sai in kin mutu. Allahu akbar. Saboda haka a duk yanda kike ki adan shi sa ki ga matan turawa ko matan larabawa ba ki taɓa ganin tsohuwa kazama ba, fes za ki ganta. Mu kuma na aka ga tsohuwa tana gaye tana abin nan, sai kuma sauran shekarunta ma ta tsufar da kanta. Sai a ce mata tsohuwar bariki, ya ce tsohuwar banza, gafayin da ke sa kayan yara. Ba haka bane, mijinta zaki wa tuwa, mijinki da shauransu. Sannan zaben kalmomi da zaki dinga gaya mijinki, yanayin kallon da zaki dinga mishi, wannan duka yana daga cikin yadda zaki sabanta wato aurenku. Lokaci ba zai bar mu kan tsawaita. Nan malam akwai abubuwa masu kwanci da ya kamata a ce an dan tsaya a kansu. Yanzu alal misali zai iya kasance ita an girma masha Allah akwai 'ya'ya, to kalmomin da za ta yi amfani da su, shin za ta iya faɗan su a gaban yaranta don su koya, koko a saboda yara kar a ce an koya musu rashin kunya da sauransu? Wato abinda mu muke jin kunya a kan shi ba shi ya kamata a ji kunya a kan shi ba. Wayannan kalmomin da wayannan ɗabi'un da za ku yi, in kuka ɓoye su wa yara, yaya a yi 'ya'yanku su koyi wannan abu? A shi ne hikiman da musulunci ya ce ku zauna tare. Kalmomi ne masu kyau, kalmomi ne daɗaɗawa, haba rabin raina, haba masoyiyata, haba mai ƙabar ƙaunata. Shi kenan sai a ce rashin kunya ne? Ku yi a gaban yaran su koya. Yarki abinda za ta ganga gaya mijinta kenan. Ɗanka in ya aure, ai kaga yanzu mun yi aure yadda gidan mu yake haka muke yi. Da mutum ya aure shi kenan sai zama zaki. Ke ina wasa da ke ne, kin raina ni ba. Ai mata ba a musu wasa, ba a bari su raina mutane. Kana nan galahanga ka ce ba za a ce a raina ka ba, ai wannan shine rainin. So almuhimmin su yi duk wannan abin da za su yi. Ba mamaki ta zo ta zauna, mijinta ya zauna, ta zo ta zauna, ta kama kafofin shi tana matsawa, tana ja kafa, tana cewa kai kafan nan ta sha wahala, duk dan a samu mana abinci ake wahala, kaza da kaza. 'Ya'yan suna zaune suna kallo. Wannan babu wani laifi a kai. Duk abin da za su yi wanda zai iya
koyar da yaran tarbiyya na gari, dole ne mu karya wato hajis katangar karfe da take tsakanin wato ma'aurata. Kawai a mai da komai ba komai ba, a mai da komai wato kaman dodo, ba a iya yin komai, ba a magana mai kyau, ba a komai. Amma bari maka tambaya anan, in suna faɗa ba sa yi a gabansu? To don me za a ce kuma za su yi soyayya kasi a gabansu? Kuma kaga wannan zage-zagen da abubuwan da ake faɗa sai su ma yaran su ɗauka su da abun nan su je su faɗa. Kenan idan za a yi mai kyau su ko haka za su ɗauka. To abin nan ke so in ce kenan dama. To mu dawo wajen namiji. Mu dawo wajen namiji. Namiji shine uban gidansa, shine kuma ginshikin gida, kuma shine wanda yake Allah ya siffanta shi da cewa. Amma malam kafin mu shiga mu yi nisa a wajen namiji, a yanzu zamani yanzu akwai wayoyin nan, ko da ya fita alal misali za ta yin kokarin aika masa da wasiƙu na soyayyan nan da sauran saboda ƙara sabunta soyayya. Za ta iya bin wannan hanyoyi? Za ta yi sosai kuwa, yana da cikin duk hanyoyin da za ta yi ta ga cewa tana gaya mishi, musamman ya tafi wajen aiki nan da nan ta bincika kananan lafiya da ya komai da komai, musamman ga zamanin da ake ciki na rigingimu da shauransu. Da ta ɗanji wani hayaniya maza ta kira shi ta waya ko ta mishi test, na ji ana hayaniya a wuri kaza, kakka biyo ta hanya kaza ko kuma kaza ko kuma kaza. Ta ba shi muhimmanci, ta yarda cewa wannan lallai mijinta ne kuma tana kare mishi lafiyar shi da mutuncin shi da martabar shi. Akwai wani abokina da muna tare, kawai idan ya sa hannu a cikin aljihu sai ya fito da takarda. Idan ya fito sai ga an rubuta masa ina son ka ya kai masoyi na son, sai ta rubuta take a takarda sai ta saka masa a cikin aljihu. Yana so a cikin ayyukansa ko ta kan yi a wannan lokaci da yake yana cikin wani yanayi na ɓacin rai na wahala da sauransu, in ya karanta sai ya ji ransa ya abun nan. To kaga wannan tsari ne, usulubi ne mai kyau wanda yake ya kamata mata, ba 'yan mata ba, 'yan mata yanzu an koyar da su kusan sun sani, mafilafilai suna gani da shauransu ana yi har abin yana wuce gona da iri. To amma muna magana ne akan wanda suka daɗe da aure kuma zaman hayyar suka fara gunduran juna. Kafin mu shiga wajen miji, shi ma ya kamata a ce ya sabunta tsoyinsa tsakaninsa da matarsa. Za mu je takaitaccen hutu rabin lokaci insha Allah, mun dawo sai mu ci gaba. To Allah ya dawo da mu lafiya. Yan uwa fa kuna jin wannan tattaunawa ta yau, musamman ba da iyayenmu, da haka ku nisa, za mu je mu dan huta kaɗan sai mun dawo.